wannan shi ma dai ustazun dan duniya ne. Kawai shari'a ba ta hana ba sai malamai da sarakuna su hana. Ai yin aure a wannan lokacin halastinsa daga wurin Allah ne da manzansa. Malamai ba su da ikon su shiga gonar Allah, sai dai su ba da shawari. Amma ba wai a hana ba, a iya ba da shawari ga wanda yake da matsala sai ya dan duba time da ya dace. Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah bin Nasir As-Sa'di, na'am As-Sa'di rahimahullah, malamin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, tafsirinsa shafi na 87 yayi magana akan wannan matsala. Gabanin kutsawa ga wannan maganar da malamai suka yi da shi kansa shine cewa mu'amala da iyali da rana a Ramadana ga masu azumi, na farko haramun ne, na biyu azumi ya lalace, na uku kuma akwai kafara musamman akan wanda shi ya tilasta ta yi. Malamai sun nuna wajibcin kafara saboda dogaro da hadisi da yake Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim, wanda Muslim ya kawo hadisi din a hadisi na 1111 cewa Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yace suna tare da manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, wani mutum ya zo, yana zuwa sai ce manzon Allah halaktu, annabi na shiga uku in ji shi. Fiyayyen halitta yace ma a halakaka, me ya shigar da kai uku? Me ya shigar da kai uku? Yace halaktu, yace ni na shiga uku na lalace. Yace ma a halakaka, menene ya halakar da kai? Yace waqa'atu ala imra'ati fi ramadana wa ana sa'im. Yace ya auka wa iyalinsa ne a watan Ramadana yana cikin halin azumi. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yace masa itqarkaba, ka je ka yanta wuya, bi ma'ana wuya na baiwa mumina. Shine sai ya nemi kuɗi ya je yanta baiwa, wancan lokacin akwai bayi. Sai ya ce la astati, ni talaka ne, ba ni da kuɗin yanta baiwa. Sai ya ce masa sum shaharaini mutatabi'ain, ka je ka yi azumin wata biyu a jere, ko kwana 60 in ka datsi tsakiyar wata, in kuma farkon wata ka fara, in ta kare a kwana 29 to ka gama watan farko sai ka shiga na biyu. Yadda kwanakin suka yi 29 or 30 a nan za ka tsaya. Sai ya ce fiye halitta, to azumin wata ɗaya ma na gagara, bare kuma wata biyu? Shi mai matsalan wata ɗaya ma ya gagara kare kansa, ko bari a ce je na wata biyu, ai kaga abin yana da wahala. Sai ya ce to ka je ka ciyar da miskinai 60 miskinan, ka je ka ciyar da an fi kala 60 miskinan, ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Sai ya ce ai ba ni da kuɗi, na ce ba zan iya baiwa ba, kuma ba zan iya kaza ba, wannan ma ba zan iya yi ba. Wanda yake bayyana na farko gabanin mu je ko ina su ne matakan da ake bi na kafara ga wanda ya mu'amalanci iyalinsa yana da hali. Sai ya ce ba zai iya ba, sai ya zauna gefen fiyayyen halitta ya yi tagumi, ya kasa ya tsare a gade da za a yi da shi. Shi kuma fiyayyen halitta daman mutum ne sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi, mai jinkai. Shikenan yana zaune can sai a kawo fa'utiyan nabiyu bi arakin fihi tamr, sai aka zo da wani dan kwantaina ko dan kwarya da dabino a ciki. Sai fiyayyen halitta ya ce karbi wannan ka je ka yi sadaka da shi. Ya ce a ina? Ya ce a nan garin Madina. Ya ce tsakanin waɗannan duwatsun Madina guda biyun nan ban ga wanda ya kai gida na bukatan wannan dabinon ba. Sai fiyayyen halitta ya ce to ka je ka ci da iyalanka dabinon. Shine saukin addinin musulunci. Muhallu shahid, malamai suka ce hadisin bai nuna cewa kafara ta fadi, sai dai tana faduwa akan wanda kowace hanya bayi da hali. In ku ya samu hali a gaba to sai ya kokari ya aikata. Malamai irin su Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala suna da fahimtar cewa a hadisin shi aka ce ya je yayi kafara idan matar ba da son ta bane, da karfi yafi karfinta ko ya rinjaye ta ba a son ta ba, suka ce ba za a wajabta mata kafara ba. Me dalili? Saboda Allah bai dora wa rai abinda ba za ta iya ba ko abinda aka tilasta ta. In kwa da son ta ne to duk yana iya shafan su guda biyu. Na biyu, idan a dare ne, a farkon musulunci idan kai azumi kai buɗe baki gabanin kai bacci kana iya mu'amalan aure da iyali, amma in ka riga kai bacci ka farka ko ba za ka yi mu'amalan auren ba.
dimo kai bacci a dare aka farka to ba za a yi ba. To daga baya sai Allah ya sawwake ya ce dukkan dare din nan Allah ta'ala ya halattar muku. Uhilla lakum lailata siyamin rafathu ila nisa'ikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Wannan zai zama cikin bakar aya ta 187. So anan sai aka halartar da dukkan dare. So a dare a ramadana mu'amalan aure baya bata azumi kuma bai sa kafara, amma da rana lokacin da ake azumi ko da safe ko da yammaci wannan yana bata azumi kuma yana wajabta kafara. Sai a kiyaye, ba dalili bane ka ce sai an yi doka an hana, ko kaɗan ba dalili bane. Daga buɗe baki da ake wajen 6:30 ko abin da ya kama da haka har zuwa asuba wajen karfe 4 da ake daina suhur ko abin da ya kama da haka bisa ga canjin yanayi, kana da akalla awa 10. mai wani mu'amala ne awa 10 bai ishe ka ba? Mu tambayi kanmu mana wani mu'amala ce bai ishe ka ba? So mu yi wa kanmu adalci, ba sai an yi wata doka da sarakuna da malamai sun yi ba wata dokar da za a yi kuma ba mu goyi baya a yi ba. Kai kuma abin da ke kanka in kai ya shafa, kuma wani ka tambayawa to shi kenan ga abin da ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai suka ce, wallahu ta'ala a'alam.